lallai wannan labaran akwai wasu da dama wanda na san an karu an ilmantu da wannan labarai kamar da na ga ɗazu akwai wa'anda muke tsimayen zuwansu wannan guri wanda mutane ne da suka kasance hazikai jajirtattu wa'anda aka daɗe ana fafatawa da su wanda na gaya maka labari wancan makon da ta shuɗe cewar akwai wani shiri mai dogon zango wanda yana dab da bayyana jihar Niger su ma ba za a basu a baya ba ko ba haka ba to bar mu ji wani sako wannan shiri ya kunsa kafin mu ji cikakken bayani daga watan ainihin jakadai na wannan shiri. Hakika lissafi na canzawa yayin da duniya ta tsinkayi sabon al'amari. A ƙara ƙaƙaƙa ga akuya ga kura. An-Nur. Kamfanin Anesco Record ta ɗauɗa marar kawo maku wani shiri wanda ya sha bamban da wanda kuka saba gani a koda yaushe. Wannan shiri a karo na farko kamfanin za ta wallafa shiri mai dogon zango mai taken An-Nur. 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 Fara ina ke ban kana wannan wanda abin gannan na musayi ne na kafaɗi ba ka ji ba ka tsantsar damuwar nake so na gani a fuskar ki a yanzu ga samarin nan a gaban ki action din nake so in gani a tare da ku yanzu nan camera rolling action. An-Nur. Ki yarda ki amince a kujerar sarautar da ke kaɗai kika cancanta da ya sarauta a cikin shi. Dija dan Allah dan Allah kai ki samu talibi na. Ku yi hakuri ku da zuwa gobe kaga ma yanzu lokacin shiga aiki na yi. Soyayya na daban faɗan ku daban da mahaifina don haka ni ba zan taɓa rabuwa da yar baba ba. Aure shin nan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yaro ya nan ka canza. Na gode fa mai gari yakka ta cikin ka. Ka san ina son ka fa Ado. Ke kai ya noma ya fi mun ke gaciya kina ga sun tara gona wanne zan ji da shi. Wai da masalin baka iya turanci ba. Kaman ya ban iya turanci ba baka ji na turance su ba wurin nan. Wanda ya ban tambaye ka. Ina ji. Me ne babban burin ka? A rayuwa? An-Nur. Dama ina neman ka. An-Nur. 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 Shirin fim ɗin An-Nur ya kunshi labarin soyayya, barkwanci, yaudara, jiji da kai da ɗagawa, zamiya, gami da badakalar da ke afkuwa a duniyar shirya fina-finai na wasu bara gurbi masu amfani da damar ɗaukaka. Gashin haɗa location ɗin nan babu waka hannuna kuma irin gayyatar da na yi location ɗin nan bai kamata ta kama wannan abu. Duk abin da za ku yi ku ɗauki sana'ar nan da daraja har da ke ku mutunta ta don duk ƙanƙancin sana'anka idan ka ɗauke ta babbaci za ta yi maka riga za ta yi maka wani. Wai shin a wannan industry ɗin wake ta ne? A haba kai ne mana kai ne fa tauraro. Karan farko shiri na musamman mai dogon zango daga jihar Niger karkashin jagorancin Milliwood Film Industry wanda ya hada sabbin fuskoki ya kuma ba su damar baje basirarsu. Shiryawa a Nasco Record, labari Nasir A. Umar, tsara labari Adam B. Yarima. Shirin ya sami tsaftataccen aikin fasihin darakta haziki kuma sadauki wato Yusuf Jambiro. To haka yake masu sauraro kun ji da jin wannan bayani da aka kwararo maku tiryan game da wannan fim mai dogon zango na An-Nur za ku fahimci cewa lallai jihar Niger su ma sun shirya tsaf domin a kawo maku wani shiri wanda ya fita daban da irin wanda aka saba a karo na farko. Jihar Niger za su wallafa fim mai dogon zango. Ba tare bata lokaci ba zan fara watan ta hannun dama na ga wani bawan Allah nan can da wani farin riga haka in ka gashi kai da gani ka san wannan ga dattijo nan ya bayyana. Za mu so mu ji gabatarwa ta musamman a gurguje. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. So sunana da Yusuf Nasir wanda ake kira da Yusuf Jambiro. Ine daraktan wannan fim din da aka yi na An-Nur. Allah mai iko ka na fara da sama kidan ka. Gaskiya ka yi zaɓi mai kyau fa. Ga wata budurwa nan zaune kai da ganin ta kasa an ce da wanda ya fari ya rabin kyau. To wasu rana za su ji ke yaya darakta ce ke ko daraktiya? Da farko dai sunana Halimatu Sadiya, ɗaya ce daga cikin jaruman An-Nur. Iko sai Allah. To bari koma ga wani dan gaye nan kai da garin shi kaga dan uwan ɗayan ba ta hanyar kan rage gaskiya. To mu je zuwa.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sunana Nasir Umar wanda aka fi sani da Anasku. Anasku. Ni ne story na wannan film din. Na'am. Kuma ni ne producer ne. Na'am. Kuma ina cikin wannan film din. Wai kai gabaki da ma cin ya dace na. Ka ce ya kwashe komai. Ba su wani producer wai mai kwashewa. To gare ka. Da fara da sunana Adam Hallu Adam Wakili wanda aka sani da Biyarima. Daya daga cikin jaruman wannan fim din na Anno. Daya daga cikin jaruman wannan fim. Na'am. Shine nace daya safa nake. Sannan kuma marubuci wannan fim din. Iko sai Allah na biyu ke shikenan shine na biyu to ga wata budurwa har ila yau na ga yan matan biyu an yi abin bala cikin mutane 5 an zabo mata biyu maza uku gaskiya wannan tsarin da suka zo da shi yayi yayi to shikenan tunda ana ce bai kalubalance ku ba yayi daidai to gare ki sunana Amina Muhammad wanda aka fi sani da Minan. Na'am. Jaruma ce a kamfanin Miniwood. Na'am. Kuma jaruma ne a fim din Annur. Ikon Allah. To maja Allah muna da jarumai kala-kala. To da farko dai mu fara daga kan Yusuf Jambiro wato daraktan wannan shiri da yake batun wakana. A cikin minti kaɗan ko in ce daƙiƙu marasa yawa me ne wannan fim naku yake kunshe da shi wanda zai faɗakar da al'umma? To a gaskiya abubuwan na da yawa don abin da ya sa na ci abubuwan na da yawa abu ne wanda yake cikin life da muke kai a yanzu nan birni da ƙauye. Farko akwai soyayya, akwai yanda ake yi a Kannywood misali yan damfara yan kantawaye, abubuwa na fatakarwa da yawa a cikin wannan. To muna barka da jin haka ka ce mutanen mina za su ilimantu da wannan fim da ke zuwa kenan in Allah ya to kafin darakta ni tambaya na kai tsaye zan kakama ma wanda ya yi labarin wannan fim din ne me ya ja hankalinka gurin yin irin wannan labari mai sarƙaƙiya da kuma fuska biyu? Wato gaskiya abin da ya jawo hankali na ta gani yadda na ga ba wai alfahari ba muna da talent nan abubuwa a jihar Neja so sai na ga kuma wasu gari suna yi to sai na ce to kuma me zai hana mu yi na'am shine dalilin da yasa na zauna ne creating wannan story dan ba wai true life bane na'am watan kagaggen labari ce to masha Allah to barin koma gurin wanda ya tsara labarin nan watan Adam B Yarima Adam B Yarima akwai wasu salo da wasu hikima da kai amfani da su gurin gabatar da wannan labari ko ince gurin tsara labarin me ya jawo hankalinka wacce sako ne kuke kokarin isarwa ta gurin kalaman da aka tsara? To abin da ji hankali na shi ne ka san komai na farawa ne daga tushe ainihin wanda ya zo da labarin ya bani labarin na ji labarin gaskiya labari ne wanda yake bukatar nutsuwa sannan idan aka bude shi aka yi aiki mai kyau jama'a da yawa su karu saboda duba da labarin ba labari bane wanda aka saba yin shi a ko da yaushe saboda yanzu da abubuwa daban-daban faɗakarwa ne soyayya ne da dai abubuwa da haka daban-daban so mun yi amfani da yanayin rayuwa da kuma abubuwan ke faruwa a cikin duniya da sauransu muka yi amfani da shi muka yi so na tsaya na nutsu na ji labarin shi kuma sannan na yi kokari gurin rubuta abubuwan da zai amfani al'umma. To barin koma gurin Jambiro darakta kenan darakta mai zamani akwai wani darakta na haɗa shi a Kano dan Small dan karami kenan a haukance da aka ce ko maman su dai baba producer ne karamin su babban su ne ai ne ai baka ga kamar nan ba kai ka taba jin inda aka yi tafiya da producer ba director ko director ina wannan tafiya ba ta ana dai gurin Jambiro sai ka mana bayani Jambiro ko a cikin wannan karo na farko kenan jihar Niger za ta wallafar da shiri mai dogon zango shin ko zaka iya bayyana mana wasu irin kalubale ne ka tsinta ko in ce ka kai aran gama da shi yayin daukan wannan shi? Ka san duk wata mataki na rayuwa wanda mutum zai taka sai ya fuskanci abubuwa daban-daban. Ina raba ka ba wasa ba. Ok, gaskiya kalubalen na fuskanta
kalilan ne ba mai yawa ba, dan dalilin da yasa na ce kalilan ne yanda muke abin mu tsarin mu ba mu zubo da wasu mutane wanda za su taba mu da zai samu firgita ba. Mun yi abin daidai mu daidai ruwa daidai tsaki. Saboda duk wanda zai ba matsala za mu iya cewa ya hakuri, ba wanda zai ba matsala mu rasa ya za mu yi da shi ta ina ma za mu fara. To sai sa kalubalen ya zo mana da sauki. Watan naman da ya ki taunuwa a yadda shi kawai. A kama wanda za a yi ba. To shi kenan muna godiya darakta. To bari koma gurin iyayenmu. Zaki yace mata iyayenmu ne so. Ka tuna waka? Duniya sai da mata. Indomie generation lokacin ba. To shi kenan bari fara ta bangaren Halimatu Sadiya. Halimatu Sadiya mai babban suna. Na'am, Halimatu Sadiya kin ce jaruma ce ke a wannan aiki da aka yi na Annur. Ko za ki iya bayyana mana wani irin rawa kika taka a wannan shiri? Gaskiya da farko dai na fito a matsayin matar mai gari ne a fim din. Allah mai iko. Ta ce yar babban gida ce. Kuma na taka rawar gani gaskiya sosai saboda ni ma karan kaina fim din ya burge ni, shi yasa na daddage akan ni ma in nuna nawa irin bajinta. To ban katsi zancen ban katsi muryar ka bane za a ce a rabakin ka in ci maka goro ne ko me ake cewa ka san ni din ba cikakken ba hausa. To wannan wurin da aka baki wanda zaki taka rawar gani, yaya kike ganin yanda aka baki shi ke kika zaba kika ga ya dace da ke ko kuma a'a kawai an dai baki ne kika rufe ido ki iya kokarin ki? Gaskiya a'a ba ni na zaba ba, kawai dai sani aka yi a hakan kuma ni ya mun kuma na taka rawar gani a hakan. To wannan fim din da za ku gudanar mai zuwa, wannan fim din shine naki na farko ko dama tun can baya kin taba dan yin wani fim a can baya? Gaskiya wannan shine karo na farko da na fara fim, ina nufin shine fim dina na farko. Ikon Allah. Aka maka dawo gurin ne da suna ta ke da. Allah to. Ke kuma za mu dawo gare ki. Ko za ki iya gaya mana wani irin rawa kika taka a wannan shiri? To rawan da na taka a wannan fim din na fito a matsayin budurwan wani ne a ƙauyen rundani. Na fito ne nima a ƙauye din. Okay. Wato budurwan abokin shi Annur din. Na'am. To shine na fito a fim din. Abokin shi gwarzon fim din. Gwarzon jarumin fim din. To kuma baki so shi jarumin ba sai kika kabe kina soyayya da abokin kenan? To gaskiya kam jarumin kwata-kwata bai ba. Maka suka ce everyone has his test. Makaho kuma ya ce ido da wani. Wa sabi ba. Sai ina ganin to ya kika ga irin kokari ko ce namijin kokari da ke a wannan watan rawan da aka baki? To gaskiya tabbas wannan shine fim ɗina na farko da na fara fitowa a ƙauye. Dan ba zan ce shine fim ɗina na farko da na fara yi ba, amma shine dai na ƙauye da na fara fitowa na farko. So tabbas ni ma ban yi tunanin zan yi ƙoƙarin da na yi ba, kuma ikon Allah a farko ana ɗauka aka yi abin aka ce na yi ƙoƙari na bada abin da ake buƙata. Masha Allah. Masha Allah, to muna godiya. Zan dawo gare ka darakta, yaya fim ɗin Annur yaushe ne ko kuma in ce ta wani kafa ne kuke shirin gabatar da fim ɗin Annur? Ok, kafa da muke so mu haɗa shi da shi shine Anasco Record da ka gani a YouTube din shi. Duk wanda ke neman yadda zai neme mu ya neme mu a Anasco Record, because masana'antar mu wanda ya ji zai iya sanar da wani ya faɗi ma mutanensa don mutan da muke yi. So ya faɗi ma mutanensa in ka saurare mu kana jin mu ka ce kaji dan Allah ayi download da ya subscribe, shine ci gaban. To bari mu dawo gurin Nasir. Ko za ka iya mana ƙarin bayani dangane da abin da director ya ce? To insha Allah abin da zan ƙara shi ne yadda za a samu wannan aiki insha Allah ranar Monday kenan 1st of November. Na'am. So insha Allah ranar za mu fara sakin wannan aiki a YouTube channel mai suna
underscore record. Na'am. Daga ka shiga YouTube naka kai searching underscore record insha Allah zai bayyana zai bude. Na'am. Za ka samu trailer yanzu haka ma an ka shiga. Na'am, wata yanzu kai tsaye da ka je YouTube ka kankama underscore record sai za ka ga to masha Allah. Za a dan kwadaita maka abubuwan da suka kunsa fim. Na'am, to kenan akwai bukatar mutum ya biya kuɗi ne kafin ya shiga ya kalla ko kuwa? No, in dai kana da data a wayarka. Na'am. Kana da Bitmate. Na'am. In kana son kai downloading to sai kana da Bitmate. In kana da Bitmate zaka shiga sai kai searching underscore record zai bude. In ya bude zaka ga trailer na aikin yanzu haka. In kai play zai nuna maka inda zaka yi downloading. Makadara akwai mutane na nan da dama wanda ba lallai bane in yana da babban waya da zai iya yin wannan browser din da kuke magana, ko akwai wata kafa wanda mutum na iya kiran ku domin ya samu wannan aiki? Gaskiya akwai lambar waya da za mu bayar wanda za su same mu a studio namu da ke nan. To idan ba za ka damu ba ko za mu iya samun lambar wayan, saboda wannan shirin naji ana ta kuru ta shirin za mu so mu kalla mu ga shin me shirin ya kunsa. To lambar ita ce 081. Na'am, 081 07 54 77 80. Sai dai ka faɗi ne da yaran aro. Bari mu faɗi da yaran mu na gida 081 07 54 77 8. To a gurguje a watan biyar yima kowace irin tabbaci ko kuma karfin gwiwa za ka bai wa masu sauraron mu dangane da wannan shiri da za a sake karo na farko a jihar Niger? To tabbacin da zan ba ma masu kallo masu bibiyar mu shine insha Allah wannan fim din mai suna Arnold zai burge mutane sosai, saboda ba wai domin muka yi ba a fim ne wanda aka tsaya aka nazo aka gyara lokaci ba ta bata lokaci ba, gyara lokaci aka yi shi domin gamsuwar mutane. So tabbacin in Allah ya dare sai da mutum ya kalla ka samu tabbacin akan abin da muke so mu isa. To iya kira biyu da zamu dauka a cikin wannan shiri na wannan mako ga na ɗaya nan wake kan layi. Muna tare da alaikum assalam. Allah mun rasa wannan, to kira na ƙarshe da wa muke magana? Baka damu ba, kai ne dai mai sa'a har ila yau. Doctor barka da zuwa. Wato ni a gurguje shara ne zan ba su. Na gaishe su kuma na kara masu gaisuwa. In za su yi fim tun daga nasu na zamani ne. In za su yi fim dala su koma na da shi da mahana. Suna kuma in suka yi fim din ma'ana din sai su bari shi kai karshe. Shi yake sa kamar mutane su fi ba da hankali a fim na India. So fata na alheri ubangiji Allah ya. To baka damu ba, kai kokari ka kira hajiyan mu. Ka gane ka kira hajiyan mu Umme Katume. To masu sauraron mu shirin ya kwararo, amma a daidai wannan gabar dole mu ja labaran shiri. To a daƙiƙu wanda ba su wuce 1, 2 zuwa 3 zan faro daga gare ki. Kira a gurguje da zaki yi ma mata 'yan uwanki dangane da kallon wannan shirin. Na'am. A gurguje kiran da zaki masu akan ƙara masu ƙaimi na kallon wannan fim ɗin da su bi kamfanin Anasco da ko in ce Anasco Record na YouTube. Abin da zan faɗa shine wannan fim ɗin da ya karku bari a baku labari domin an natsu an fitar da bajimta da kuma fahimta da kuma abubuwan al'ajabi da na dariya da na to haka muke, ni mata zan ba dama, ke kuma ki kira ga 'yan uwanki ke ma mata a gurguje. Kiran da nake wa mata yan uwana shine gaskiya fim din nan yayi don kar su bari ma a basu labari, ya kamata su mai da hankali su ma su kalla don su san me ke ciki kuma me ake yi kuma me za su kara da shi. Masha Allah, na tabbata Hajiya Umme Katume Abdullahi kuta ita ma ba za ta bari a bata labari ba domin ta sada ni da ku a wannan gaba. A madadin sabon yankan rake Isa Dauda Anace kuma da suka zo wannan gida 'yan tawagan Miniwood karkashin jagorancin babban haziƙin darakta Yusuf Jambiro, sai kuma wanda ya bada wannan labari da wanda ya tsara labarin nan, 'yan matan da suka yi masu rakiya zuwa wannan guri. Ni Muhammad aka MC Limsi gidan rediyon jihar Niger nake cewa kasance da ni mako mai zuwa ta inda za mu ƙara kasancewa tare da ku.